ba za mu ci gaba ba za mu yi albarka ba za mu zama komai ba in muka ce malaman mu da suke karantar da mu addini ba kowa bane. Wallahi ina akwai kuskure, muna kuskure babba. Ita zagin malaman zaure, ai malaman zaure ni ai to malaman zaure nan akwai ai malaman addini. Ina laifin malamin da ya tafi ya ɗauki rayuwarsa ya bada ita ya koyo karatun littattafan addini musulunci ya zo ya zauna a zaurensa ka zo ka yi karatu nan ba tare da ka bashi kwako ba sai in ka ga dama ka bashi sarakan naira, sai in ka ga dama in baka bashi baya tambayan ka. Kuma mun lura duk manyan malaman nan na addini malaman zaure. Buhari malamin zaure, Muslim malamin zaure, ko abin nan Turmuzi da Nasa'i da Ibn Majah duk da sunan wanda ya rubuta mana risalan nan da Ahadari da Qurtubi da Ibiya duk malaman zaure. To in muka da muka ce malaman zaure nan ba wani abu ne, akwai inda muke so mu je mu ga alheri, wannan akwai kuskure. Magana